Idan kuna bibiye da mu a bidiyon mu da ya gabata mun yi magana akan Copilot na Microsoft, inda muka yi bayani yadda za ka yi amfani da shi ka yi searching abubuwa, sannan kuma bayan ya baka ansa zai baka reference da za ka iya ƙara yin wani bincike akan wannan abin da kake so. So wani ɓangare da nake so mu duba yau shine yadda za ka yi amfani da shi wurin ƙirƙirar abubuwa kamar labarai. Misali, kai kana da idea ɗin labari amma baka san yadda za ka zauna ka rubuta shi ba. So waɗannan ideas ɗin za ka harhaɗa sai ka rubuta mai, sai ka ba shi umarni ya rubuta maka labari. To shi kuma ya san yadda zai tsara labarin nan ya zama tamkar labarin nan da gaske ne. So misali kana son ka rubuta littafi ne kamar na labaran da ya shafi yara ko labaran da ya shafi dabbobi, tatsuniyoyi da sauransu. Za ka iya zuwa ka saka mai abubuwan da kake so, shi kuma zai rubuta maka abin da ya kamata ya rubuta maka. So kai tsaye bari mu tafi Copilot ɗinmu. So ga shi nan mun shiga Copilot. So za mu zo nan inda aka sa creative sai mu danna shi. So da zarar mun danna a nan dai za ka rubuta mai abin da kake so. Za ka gaya mai prompt ɗin da kake so. Prompt kala-kala ne. Za ka iya ƙirƙira, za ka iya searching. So ni yanzu bari in rubuta mai abin da nake so. Write a short story about a young YouTube content creator that got thousands of subscribers in 6 months. Misali za ka iya adding ka ce maybe ga ma sunan shi, about a young YouTube content creator. Bari mu sa bari mu sa mai suna ko mu sa mata suna called Khadija that got YY. So za ka iya sa ma irin niche ɗin content creator da sauransu. So ga shi nan na riga na rubuta, so ina sai rubuta min labarin nan ne amma short. To ga shi nan yanzu zai fara ƙirƙirar labarin nan. Za mu jira shi, network ɗina ne. So za mu jira shi bayan ya gama ƙirƙira, inda za ka zauna ka karanta za ka ga ya baka labarin daki-daki. A cikin labarin zai fitar maka kuma menene ya sa wannan yaron ya yi succeeding. Zai iya sa irin ya yi hard work da irin ita hard work ɗin da ta sa da sauransu da abubuwan da take yi shi ya sa ta yi succeeding, wanda in ka karanta za ka iya fahimtar wasu darussa daga labarin. So ga yana dai ta gaya mana, yana ta bamu wannan labarin. AI kenan yake bamu wannan labarin da inda zai gama za ka ga kamar mutum ne ya zauna ya rubuta labarin. So a takaice za ka iya rubuta labarin nan guda fiye da 10 a rana kana zaune, wanda in ka gama ma za ka iya haɗa labaran nan a wuri ɗaya ka mai da su ebook kana siyarwa a Amazon ne, Okada Books ne da sauran dai platform seller ne da sauran platforms da ake sayar da littattafai. Za ka iya yin na yara, za ka iya yin na dabbobi da sauran. Za ka iya yi wanda kamar wanda in mutum ya karanta zai samu wani business idea da dai sauransu da dama. Da fatan an amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.